Masha Allah, lalle Abba gida-gida gwamnan jihar Kano ya cika gwarzo kamar yadda ake faɗa. Domin ko maƙiyin Abba gida-gida ya ji wannan abu da ya yi, to babu shakka sai ya yaba masa akan wannan abun alkhairi da ya yi. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan lokaci. A yau muna ɗauke da wani abun alkhairi da gwamnan jihar Kano ya yi, Abba Kabir Yusuf, wanda ya cancanta a jinjina masa, domin a koda yaushe idan mutum ya yi abin alkhairi ya kamata a fito a faɗe shi domin a jinjina masa. Sannan kuma wannan abu da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi, ya kamata ya zamanto madubi ga sauran gwamnoni ko mu ce shugabanninmu na siyasa baki ɗaya. Duk da cewa wannan ba shine karo na farko ba wanda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yake irin waɗannan abubuwa na alkhairi, wanda yake samun jinjina da kuma yabawa ga mutanen da yake mulka, wato jama'ar al'ummar jihar Kano kenan ga baki ɗayansu kwansu da kwarkwatarsu. Duk da cewa harkar siyasa ba lalle 100% kowa da kowa ya zama yana yin ka ba, amma babu shakka Abba Kabir Yusuf wannan abu da ya yi ya ƙara masa farin jini, sannan zai ƙara masa yawan masoya a faɗin duniya baki ɗaya. Masu iya magana suka ce, ɗan halak baya manta halakci. Kamar abin da Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano ya yi, hakan ya tabbatar da cewa shi ɗan halak ne, sannan kuma baya manta halakci. Kasancewar wannan abu da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane, tare da tausasa mutane zuciya, hatta waɗanda ba sa son sa idan suka ji wannan abu da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi, to babu shakka a wannan ɓangare kuma sai sun yaba masa, sai dai idan har mutum ya cika mai tsantsar son zuciya na gaske, shine wanda ba zai yaba wa Abba Kabir Yusuf ba, wato gwamnan jihar Kano. Abubuwa da dama suna ta faruwa, amma wannan abu da ya faru ya yi matuƙar taɓa mutane zuciya tare da sosa musu rai. Wannan abu da gwamnan jihar Kano ya yi ba wani abu ba ne wanda za a ce ya kai ya kawo, amma darajar abin ta fi a ce an kyautata wa wasu mutanen da suke da hali. Yadda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi wa wani tsoho tagomashi, ya yi masa abubuwan alkhairi bayan wani ɗan halacci da tsohon ya yi masa a baya, wanda ya zama na bai manta shi ba. Tabbas babu shakka gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya zama ɗan halak, domin ya rama halaccin da aka yi masa. Wani bidiyon wani tsoho da yake ta yawo a yanzu a jihar Kano, wanda gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi masa abin alkhairi, wanda a yanzu za mu fara kawo muku bidiyon, kana daga bisani mu kawo muku jawabi da kuma bayanai akan abubuwan da suka faru tsakanin wannan tsoho da kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba gida-gida. Umarni ne mai girma gwamnan jihar Kano ya bayar a ɗazu. Aje duk babur ɗin da yake so. Ka gane? Ni ma ban manta da wannan gyaɗar ba. A baiwa wannan dattijo babur, gashi a yammacin wannan rana har an riga da an siyo wannan babur an danka masa shi a hannunsa. Tabbas gwamnatin mai girma gwamnati ce mai faɗa da cikawa. Kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana, wannan tsohon da kuke gani tsoho ne waɗanda a shekarun baya ya yi wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf abin alkhairi wanda ya kasa mantawa da shi, ya saka shi ma sai da ya sakawa da wannan dattijo da abin alkhairi. Wannan tsohon a shekarun baya ya kasance bai san da cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai zama gwamna ba, haka shi ma ɗin bai san da cewa zai cancanta ko kuma ya zamanto mamallakin wannan kujera ta gwamnan jihar Kano ba. Wannan tsohon a duk lokacin da suka haɗu da mai girma gwamnan jihar Kano a kwanakin baya ko mu ce a shekarun baya, yana sana'ar sai da gyaɗa, yakan ɗebi wannan gyaɗa ya ba gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ba don komai ba sai don mutunci da ake yi. Kullum idan ya zo suna gaisawa yana ba shi wannan gyaɗa. Shi ko gwamnan jihar Kano shi ma da Allah subhanahu wata'ala ya ara masa dama, ya ba sa halin da zai iya taimakawa wannan tsoho, to fa a wannan lokaci shi ma ya rama halacci, inda ya nemo wannan tsoho duk inda yake, sannan kuma tsohon aka kawo masa shi har gabansa, domin kamar yadda kuka gani a bidiyon nan, sun haɗu da tsohon sun yi magana kuma sun gaisa, inda wannan dattijo yake bayani cewa yana so a sai masa mashin. Sai mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce, to shi me zai yi da mashin, ai ya riga ya manyanta. Wannan tsoho bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya yi wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bayani da cewa akwai ɗansa wanda ya kasance matashi ne, shi yake so a saiwa mashin ɗin domin yana goya sai yana kai sa duk inda zai je. Gwamnan jihar Kano ya ce, wannan ita ce buƙatar ka ta ɗaya,
mun yi alkawari za a sai maka mashin, sannan za a je da kai kasuwa ka zaɓi irin mashin ɗin da kake so a sai ma. Sannan kuma gwamnan jihar Kano ya sake tambayar wannan dattijo, wata sana'a kake so ko wani jari kake so yanzu a ɗaura maka? Wannan dattijo ya ce yana so a ɗaura masa jari na sai da gawayi. Sannan kuma ya ce akwai iyalansa a gida waɗanda suke harkar sai da ƙuli-ƙuli, su ma yana so a ɗaura musu jari. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce duk abin da kake so in Allah ya yarda za mu yi maka. Sannan su kuma matan nasu aka sa sunansu a cikin foundation da ake ba da taimako wa mata domin taimaka musu su ma su riƙe kansu. Babu shakka wannan abu da gwamnan jihar Kano ya yi Abba Kabir Yusuf ya yi matuƙar ƙara janyo masa farin jini a cikin al'umma. Sannan kuma wannan ba shi ne karo na farko ba. A gaskiya mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yana iya ƙoƙari, yana ganin cewa duk wani abu da ya shafi talaka kamar ya shafe shi ne. Sannan yana iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya kare nauyin da yake kansa, duk da cewa duk wani ɗan adam bai cika ɗari ba. Duk yadda ka kai ga yin abubuwan da kake ganin kayi daidai, wani dole sai ya zage ka. Amma babu shakka mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yana ƙoƙartawa fiye da yadda ake tunani. To masu kallo, kamar yadda kuke gani, wannan bidiyon shine wanda muka wallafa muku domin ku tabbatar da abin da ya faru, ba wai ku ji shi a labari ba. Wannan shine ainihin abin da ya faru tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da wannan dattijo. Kar ku manta kuna tare da tashar mai albarka. A koda yaushe ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun labaran siyasa da na mafaɗin duniya baki ɗaya. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Sannan ku faɗa mana ra'ayinku da irin fatan alkhairi da kuke yi wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf.